Taɓa wannan fitaccen jarumi ne kuma haziki fasi wannan a kowane lokaci ina ƙoƙari wajen ganin ya fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa zuciya. Taɓa mawaƙi wannan aka fi sani wata kan da wata MG bai mawaƙi ne jarumi wani kowa sanya a cikin faɗin Najeriya ɓangaren taka rawar gani da yake musamman da ɓangaren fito da masu ingantaccen waƙoƙi kuma masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya. Taɓa zan so da masu ratsa su danna mana kalmar ta Allah masu subscribe da kuma alamar ƙararrawa don hakan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan fitaccen jarumi yake fitowa mai kin matuƙar ƙoƙari musamman wajen kawo muku ingantaccen aika iri daban-daban. Na so ku min shaɗin bidiyon musamman zuwa gurbin ku na wayar da na tsaro maka ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan fitaccen channel da ke ƙoƙarin ganin ta kama kuma ta faranta muku da su. Ina ƙara masu guda wanda suke bibiyar mu a cikin wannan channel kuma wanda suke sauraron dukkan wasu fasiyan aikan mu ingantattu wanda muke ƙoƙarin ganin mun kamo kuma mun tsara muku su akai-akai. To dai muna ƙara masu guda wanda suke mana share da commenting da like a cikin channel ɗin kuma hakan ne ke ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Na gode sosai musu wanda suke bibiyar wannan channel kuma wanda suke bibiyar mu a kowane lokaci musamman a cikin bangaren aikan mu iri daban-daban da suke kawo. Kuma na ƙara muku godiya wajen yi mana commenting da like da kuke mana a cikin channel ɗin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen commenting da like da kuke yi a cikin wannan fasiyan channel ɗin mai albarka wacce aka fi sani tare da taɓa wannan fitaccen jarumi ne kuma haziki fasi wannan a kowane lokaci ina ƙoƙari wajen ganin ya fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa zuciya. Taɓa mawaƙi wannan aka fi sani wata kan da wata MG bai mawaƙi ne jarumi wani kowa sanya a cikin faɗin Najeriya ɓangaren taka rawar gani da yake musamman da ɓangaren fito da masu ingantaccen waƙoƙi kuma masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya. Taɓa zan so da masu ratsa su danna mana kalmar ta Allah masu subscribe da kuma alamar ƙararrawa don hakan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan fitaccen jarumi yake fitowa mai kin matuƙar ƙoƙari musamman wajen kawo muku ingantaccen aika iri daban-daban. Na so ku min shaɗin bidiyon musamman zuwa gurbin ku na wayar da na tsaro maka ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan fitaccen channel da ke ƙoƙarin ganin ta kama kuma ta faranta muku da su. Ina ƙara masu guda wanda suke bibiyar mu a cikin wannan channel kuma wanda suke sauraron dukkan wasu fasiyan aikan mu ingantattu wanda muke ƙoƙarin ganin mun kamo kuma mun tsara muku su akai-akai. To dai muna ƙara masu guda wanda suke mana share da commenting da like a cikin channel ɗin kuma hakan ne ke ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Na gode sosai musu wanda suke bibiyar wannan channel kuma wanda suke bibiyar mu a kowane lokaci musamman a cikin bangaren aikan mu iri daban-daban da suke kawo. Kuma na ƙara muku godiya wajen yi mana commenting da like da kuke mana a cikin channel ɗin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen commenting da like da kuke yi a cikin wannan fasiyan channel ɗin mai albarka wacce aka fi sani tare da Zuciya TV.